Masu sauraro Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin mai suna Darussan Rayuwa kashi na 6. Darussan Rayuwa dai shiri ne da ke kawo muku gajerun labarai masu ɗauke da hikimomi da kuma darussa waɗanda za su iya amfanan mu a rayuwa. A har kullum ni ne naku Jamilu Abdulrahman wanda aka fi sani da Mr. Writer. Ni ke gabatar da wannan shiri a ƙarƙashin kamfanin Ra'is Studios, kuma labarinmu na yau dai takensa shine muhimmancin motsa jiki. An taɓa yin wani adalin sarki a cikin ƙasashen yamma, sai dai duk da wannan adalci nasa mutanen ƙasarsa ba sa jin daɗin zama da shi sosai. Ba komai ne ya jawo haka ba face shi wannan sarki ya kasance mutum ne rago na nunawa a kasuwa. Kullum ba shi da aiki face ya ci ya ƙoshi ya kwanta, wani lokaci ma sai ya yi na a kwance ba tare da ya je ko ina ba. Wannan muguwar ma da yake yi da ta haɗu da rashin motsa jiki, sai nan da nan ya cika ya zama ƙato har ta kai da ƙyar ma yake iya tashi. Nan fa sai shi ma abin ya fara damunsa, don haka sai ya shiga neman maganin rage ƙiba da kuma samun lafiya. Sai dai kuma duk iya ƙoƙarin samun magani da wannan sarki ya yi, abu ya faskara domin bai samu ba. An kira masu magunguna sama da guda 1000, amma babu wanda ya yi aiki. Kullum ma abu sai ƙara gaba yake yi. Wata rana da safiya sai ga wani bakon malami ya sauka a wannan gari. Da ya ji halin da sarki yake ciki sai ya ce shi na da magani. Ko da sarki ya ji wannan batu sai ya yi farin ciki sosai, kuma ya yi alkawarin yi masa kyauta mai tsoka, matuƙar dai zai samu lafiya ya kuma rage wannan ƙiba tasa. To shi dama wannan bakon malami ya sauka ne a wani masauki da ke ƙarshen garin, don haka sai ya ce sirrin aikin wannan magani shine dole maras lafiyan ya tako da kafarsa ya zo ya sha maganin, sannan kuma ya koma da kafarsa. Wannan sarki ya sha bakar wahala ta rubutawa a littafi kafin ya isa gidan wannan malami. Ko da ya isa sai malamin ya yaba masa a bisa kokarin da ya yi, sannan ya kawo wasu 'yan magunguna ya bashi. Bayan ya sha sai kuma ya koma gida. Ko da aka samu watanni 3 ana haka, sai wannan sarki ya saɓe kuma ya samu lafiya sosai. Daga nan sai ya ci gaba da motsa jiki sosai har ya zama babu jarumi tamkarsa a duk yankin. Saboda jin daɗin wannan magani da wannan malami ya yi masa, sai wannan sarki ya naɗa shi sarkin masu ba da magunguna na ƙasarsa, kuma ya ba shi dukiya mai yawa. Ƙarshen labarin kenan. Darasin labari: motsa jiki abu ne mai muhimmanci domin yana iya sa soko ya koma jarumi, kuma yana iya sa ka samu lafiya daga cututtuka da suke yawan damunka. Wannan dalili yasa nake ba mu shawara akan cewa mu rika motsa jikinmu a koda yaushe. Ya ku yan uwa, mu so junanmu domin junanmu. Ku danna like a channel ɗin Ra'is Studios, ku danna subscribe, sannan ku danna alamun ƙararrawa domin samun bidiyoyinmu. Mun gode sosai.